Shi ma kin sa shi ya san kare a wajen. La ilaha illallah. Wallahi kin sa shi gaba ɗaya jikin zai laushi. Ka daina faɗa abin da kake faɗa. Yawwa masana Allah mala. Oya. Aya. Ya daina. Oya, sha. Sha, ka ce in yi hakuri da kan. Sha, ka ce anti. Ce anti magana ya wuce. Aya. Wai malam. Ya faɗa. Sha, kai baki da ni. Sai bari. Ita ba ta haka ta duka. Kai san bari. Yayi ko bai ba? A'a yayi ko bai ba. Yayi ko bai ba? Bai jim ni sake shi sai yayi abin da nake bukata. Sake ji mana. Yayi. Ka ce anti. Ce ban taba sai hanyar gare ba. Ni na taba zuwa gare. Na taba fito. Ai ya faɗa da bakinsa. Ki sake shi mana. Ba zan sake shi ba. Ya sai abin da ya yi. Ba zan sake shi ba. Kanka ba zan ja ka fa. Man baby ke. Ka ga musu cewa ya kuri. Ai ni na kira shi yayi. Ka ce anti ya. Ni na kira shi sake shi. Za ka sake fada? Sake shi mana. Ba za ka sake ba ko?